Shugaba Trump na Amurka ba zai halarci rantsar da Biden ba. Shugaban kasar Amurka mai barin gado Donald Trump ya ce ba zai halarci taron rantsar da sabon shugaban kasar a ranar 20 ga watan Janairun 2021. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Juma'a ne ya tabbatar da cewa ba zai halarci taron rantsar da shugaba mai jiran gado Joe Biden ba. Saƙon da yana zuwa ne bayan faifan bidiyon da ya fitar na nuna rashin jin daɗinsa kan harin da magoya bayansa suka kai kan ginin majalisar dokokin ƙasar, wanda jawaban nasa ke kama da amincewarsa da shan kaye a zaben. Idan har ikirarin nasa ya tabbata, shugaba Trump zai kasance shugaban ƙasar na biyu bayan Andrew Johnson da ya ƙi halartar taron rantsar da magajin nashi. Aisha Daraja daga birnin Amurka, Randawa Media Concept. Garkuwan matasan Hausa ya ƙara shekara dan baiwa, Abdul na buga global zakin da bayakin talakawa, farin ciki da murna mun zo Allah ya ƙara ƙaro girma. Jama'a maza da mata albishirinku, barkan mu da wannan lokaci da muke gabatar muku da sakon barka da sabuwar shekara daga haziki kuma jarumi jajirtacce Ciyaman Guga Global Foundation, wato Alhaji Abdul Siraju, kuma shine garkuwan matasan Hausa.